shekara ta 2007 mun zo kan tafsirin fatiha muka zo kan wannan aya iyaka na'budu wa iyaka nasta'in na buga misali na taimakon mahaluki da ake iya nema da wayancin sharuɗa guda hudu da muka ambata a baya da kuma taimakon da Allah kaɗai ake neman sa a wajensa a nan nace in ka neme shi ko wurin annabi Muhammadu kayi shirka. Wani doktan ɗariƙa ya aza kai ga hannu ce wayo shi Allah ya bani ya lalace ana zagin manzan Allah cikin jihar Zamfara. Ya je wa'azin mako da muke a jihar Zamfara wanda gwamna yana halarta kuma aka yi sa'a gwamnan wannan lokaci gwamna Mahmudu Aliyu Shinkafi ya dawo daga umra ya halarci taron kuma aka yi rashin sa'a ko in kira abin sa'a shi wannan ɗan ɗariƙa shi ya wa'azin mako a wannan makon da ya gama wa'azi sai ke ce ma mai girma gwamna Allah taimake ka muna maka barka da dawowa daga umra muna kuma roƙon Allah addu'o'in da aka yi ma jiha Allah ya karɓa sannan to an samu wani a cikin wannan jiha don yana ganin ana sa shi a gidan rediyo ya zo yana cewa gara ɗan agaji da annabi don can wajen maganar neman isti'ana da makhaluki na ce wanda yake raye malamai sun ce wanda yake raye yake halarce kuma yana iya taimakon in an nema a wajen shi babu laifi sai na buga misali dan agajin nan idan na ce ɗauko man kaya cikin buɗin mota ko ya sa mani zai iya ko ba zai iya ba sun ce zai iya don me don gashi da rai sannan yana halarce sannan kuma zai ɗaukowa amma zai ce ya rasulallah ka taimake ni annabi zai iya haka ce a'a ya ce to na ce dan agaji ya fi manzon Allah abin da ya faru a nan ya faru tun shekara ta 2007 a Gusau. Allah da iko ne a ran nan gwamna ya aiko mana zai yi buɗe baki tare da shi na je wajen buɗe baki sai ce Allah gafarta malam zan sa kwamishinan Ministry for Religious Affairs ya zauna da ku a yi wannan mukabalar zaman da ba a yi ba kenan sannan suka ci faɗi tashi sai an daina sa karatu na a Zamfara rediyo sai an daina sa karatu na FM sai an duk da wata kabata cikin jiha a daina sa karatu na kuma suka cimma nasara aka daina sawa ba da gaske aka daina sa karatu mu sama da shekara 10 ba a yau ba mu dabo ba muka ci da karatukanmu ana nan yanzu wata 4 ko 5 sai ga shi 'yan ɗarikar jihar Zamfara sun haɗu sun rufe petition game da ni sun ce lallai a ɗauke ne daga zama limamin masallacin sahaba wanda masallacin ni na gina shi tun zamanin yariman bakura ya ta gina masallatai amma lokacin da ke gina masallacin wallahi ma bai sani ba sai da na roki arziki ya zo ya buɗe ma masallacin amma suka ce lallai a fitar da ni daga limanci na biyu ni memba ne a UCC majalisar ba gwamnati shawara suka ce a fitar da ni ina da lasin ɗin wa'azi da tafsiri suka ce lallai a kwace shi suka ce maganganu suka ce na yi kaza cikin abin da suka faɗa suka ce na ce ɗan agaji ya yi manzan Allah wanda wannan magana ƙarya ce suka rubuta suka da ta petition suka kai ma gwamna suka yi CC zuwa ga gwamna zuwa ga sarki zuwa ga commissioner of police zuwa DSS SS da sauransu duk aka rubuta musu to kowannen su sai banza da abin da aka rubuta